Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun samu sakon cewa Abba Kyari Allah ya masa rasuwa sakamakon kamawa da cutar coronavirus. Ubangiji Allah ya masa rahama. A wani sashi kuwa hakan farin ciki ya zama wasu a ganin cewa ai su shugabannin su ne suka jajibo cutar da kansu domin su ban gane za ku ce wai Abba Kyari ya tafi miti shine fashola ne da zai je miti na Germany. Ina ruwan me ya kai shi abin fawa fi sabilillah ba ku da tausayi mutane hankalinku yanzu ya kwanta. Allah isa ciwo yake bin su one by one. Shi yasa abu kuna neman ku kashe mutane. Ba zai bar ku ba. Duk mutumin da dama ya ce tukunya wani ba za ta tafasa ba tasa ko dimi ba za ta yi ba. Tun da kuka hau mulkin nan muke wahala abubuwa iri-iri suna faruwa ba abin da ya shafe ku ba ku san ciwon talaka ba ku san ciwon 'yan ƙasa ba. Babu wani jin daɗi ko wani abu da ɗan Najeriya yake a cibin a cikin wannan gwamnati ɗin. Sai dai yau Ebola, gobe corona, lasa, kullum ana shigo mana da different things. To Allah baya barci. Gashi nan masu kullar Allah ya so bi ta kansu ba dai ka yi wa mutum fatan ciwo amma shi Allah hikima ne da shi karfin ikonsa da mulkinsa ya fi na mutum in ya gwada ikonsa ya ga dama ma daga Abba Kyari sai Buhari tunda shi ma kangararren dan iska ne duk wani munafunci da ake da kulla ai da shi suke kullawa ai gani ga wani ya ishuwa da tsoron Allah in har baka kuka ba Buhari wallahi inda ciwon nan iba Abba Kyari idan ne shi ba bila ba ko a sama kasa ta bakwai kake yin Allah ya hankado maka shi dan duhun uwarka sai ya kama ka shege mara tarbiya fuska kan tsohon kyaure ai in dai Abba Kyari ya shiga bila to wallahi ko bu sai hannu ba inda Buhari yake bai da lafiya mutum rabin mutum na tabbatar yana da wani abu yana da 20% dan rainin wayo daga ciki ake wani babboyawa amma ba shi yana da ita ba me yasa za a ce wani Aisha ta hana shi fitowa jinjiri ne ko danta na fari ne. To Allah shi kyauta, mu dai ba za mu fasa yi masa addu'an Allah ya ji kanshi ba. Duka wannan suna zuwa muku ne daga tashar Victory Hausa TV Hausa.